tarkon so in yi kamuwa zai fita so ba wahala rabuwa da shi a fata tarkon so in yi kamuwa zai fita so ba wahala rabuwa amma a fata tarkon so so ngai kamu wa zai fita so wa hala rawa da shi afafata rayuwa so dai shine rayuwa na kwanga ta shi kai da wata tila sune ku shakuwa samma so ne ciwo mai wahala shi da magani maganin sai yana gun yar uwar so tarkon so tarkon so tarkon so tarkon so zukata suna ware munadun su ne domin su rayu da zuwa Azizu kai ne maradi ina son ka Amina ki kalli jikina ki kuma kalli idaniya ce tarkon so me kika gani na ga so Azizu sanan na ga gaba babu abin da yake isar da sakon so zuwa ga zuciya da gaggawa sama da idaniya tarkon so ba wai idaniya ta ba ina son ki da dukkan gaban jikina so wa wahala rawa Azizu kai galibin mallakar zuciya na aminta kuma na ba ka amana karki da mu Amina zan rike amanar zuciyar ki kamkam tarkon so kuma zan ja akalarki zuwa tafkin farin ciki tarkon so tafkin da babu bakin ciki walau da na sani abin da nake can muradi ke zan su a cikin hasken zuciyar ku ku kaurace wa hasken zuciyar ta tarkon so matsar muna tare ba na jin da ke ciki zai kurbanta farin cikin da kake samu a zuciyar wato Allah ya yi miki baiwa Amina idan kina magana sai dai kawai kurawa labbanki idanu tarkon so yadda bakin ki yake fitar da sautuka dadada kabur ziga ni Azizu ni fa duk lokacin da ni arba da kai idan ya ce kawai za ta iya nuna yanda nake ji amma baki na zai iya fata maka yanda nake ji ina ba ka matsayi sarki a zuciya ke kuma sarauniya ba tarkon so nagode Amina Allah isa a cikin kaddara ta akwai soyayya tarkon so ki taho mu tafi tafkin soyayya tafkin da babu da na sani tarkon so in yi kamuwa zai fita Azizu kalaman soyayya da wata bani ba tarkon so Azizu ya fati lafiya na Azizu ne ke izin yayi amma karki fa na ganshi suna misayan kalmar so da wata har hannunta ya kama fa za ta bi shi mafarki ba kika ce fati anya gaskiya akwai bukatar miki ta koya ni wannan na soyayyar gaskiya ba a auna ta a mizanin hankali anya kuwa wannan fati na ce wacce na sani da kike ganin fina inna
soyayyar gaskiya ba a gane ta kamar iska take. Kafin mutum ya ankara sai dai ka ji ta haɗu sosai a cikin zuciyarku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakira wacce na sani mai hankali wani abu wai shi so bai sai ya rike mata ido har ta manta wace ce ta ba. Soyayyar gaskiya ba ta taɓa ƙarewa a cikin shuɗaɗɗun tarihi ko kuma baƙin labarai a duniya. Inna soyayyar gaskiya tatacciya ce, babu tunanin rabuwa ko yaudara daidai da ƙwayar zarra a cikinta. Hanya kuwa izinin ina ga inda ba aljanu ne suka shafe ka, ina tsammanin lalle izinin asiri ya mutu. So ba wahala rabuwa da shi a fata, tarkon so in mai kamuwa zai fita. So ba wahala rabuwa amma a fata, tarkon so so tara kwan so ngai kam wa dai fita. So wa hala rawa da shi a fafata, rayuwa so dai shine rayuwa. Tashi kai da wata tilas ne ku shaguwa san basa na kaci saki kaci har kuwa dan ba shi da magani maganin sa yana gun yar uwar so tare kun so tare kun so. Ina jin da mun haife ka nan ta zama baiwa a gidan wannan ɗan iskan yara. Haka ne fa? An ba asiri ba ko sadabar ban ga irin ya same da ita haka ba. Amma malam wasu sun ce soyayya ce? Tarakon so wannan ba soyayya ba ce, shashanci ne wannan. Ni ba san me yake damun yarinyar nan ba. Ce na lura duk ƙoƙarin da yake akan yarinyar nan tana bijire masa, to na san me zai yi. Me za ka yi mana? Ke dai ki zuba idon ki gani. Tarkon so in yayi kamuwa zai fita. So ba wahala rabuwa da shi a fafata, tarkon so in yayi kamuwa zai fita. So ba wahala rabuwa amma a fafata. Ati da Allah ka yi haƙiƙa mini ina jin tausayi domin na san yadda so yake kuma na san ya kake ji a cikin zuciyarka. Amma sai dai cikin zuciyata babu wani gurbi da ya rage na wani ɗa namiji. Azizi ya riga ya cike ko wani gurbi da ka sani a cikin zuciya. Tarakon so to idan haka ne yanzu ana ki bani dama. Tarakon so Aminu dan Allah ka daina yaudarar ka. So ba wahala rabu ba zan taɓa baka dama ba har abada, saboda na gaya maka babu wani sauran gurbi da ya rage a cikin zuciyata face Azizu. Wai Azizu wancan Azizu tarakon so saurara Aminu dan Allah karka yi kokarin faɗan wani mummunan kalma akan Azizu, domin yin hakan zai sa ya zama wannan shine karo na ƙarshe da zan saki saurarar ka a rayuwata. Adamu dan ci gaba da aiki, na sani cewa idan bai tuna anan kusa ba a gaba insha Allah zaki so. Aminu dan Allah ka daina yaudarar kanka, domin zuciyata ba za ta taɓa so wani ɗa namiji a faɗin duniyar nan idan ba Azizu ba. San masa wani ciwo wahala gumar kuwa
dan bashi da magani maganin sa yana gun yar uwar so tarakwansa ah lauya kai ya kamata a ce karge wannan tunanin da kake wato aboki na ba za ka fahimta bane ina kaunar Fatima ne ke da yanda baka tunani ina tsoron abin da zai faru da ni yayin da aka ci nasa Fatima babban kuskuren da zaka je ka aikata a nan gaba aboki na to yanzu dan Allah aboki na ya zanyi yawa an zo daidai gabar da nake so ka isu abin da nake so ina so ka rage wa Fatima yadda kake nuna mata soyayyar nan haka ka rage kai aboki na ba zai yi ba ba zan iya ba ina kaunar Fatima ne aboki tarakwanso ina so farin cikin da ka rasa na da ya dawo ka ci gaba da mu'amalar ka kamar yadda kake da insha Allah aboki na zai dawo amma ka san wani abu wato Fatima mace wadda dukkan wani dan namiji zai so a ci ya same ta Fatima ta da hankali ga nutsuwa ga tunani sannan ga tarbiya gaskiya ne aboki na na sani kana addu'a kuma ni ma in Allah da zan taya ka da addu'ar ka mallaki Fatima a gode aboki na da aboki na kujiya miki hakika so shi umi ne gaskiya ne ga shi tarko da zuciyarka tarakwanso ba matsala zamu karasa gona ka san mu masu aikin kwada ba matsala akai shedo babu yanzu ma aboki tarakwanso in yayi kamu wa zai fita so wa wahala rawa da shi afafata tunanin da nake yi yasa ba zaka daina harkan nan bane ba haka zan daina mana in nayi kuɗi wato ka gane wani abu za a iya farmakar ka ko kuma a yi muku farrago tunda ka san yanda yanayin gidansu yake da farkan ka kuma ko kana neman rasa ta ne kana jin za ka iya hakuri da rashin ta shagari da fa wannan sana'a zan sai mana gida ai sai mana mota da ta mutum mun duk wasu abubuwa da jin daɗin rayuwa kuma mu bi wannan karkara gaba daya da baki na wannan matsalar baka da ita har mun tana san ka ba dan kuɗin ka ko wani halin ka ba kawai kai take so ko me matsalar ka kuma a ce matsala ta kawai bana so mu yi rayuwar talauci ne da ita tarakwanso in yayi kamuwa zai fita so ba wahala rabuwa da shi a fafata tarakwanso in yayi kamuwa zai fita so ba wahala rabuwa amma a fafata tarakwanso tarakwanso kin ji shi ko ai ke ma kin san alƙawari ne dole ne zan zo insha Allah ku na tuna ko ba dan ita ba zaki zo ko dan dalilin rabar ranki ba la san tsokana ko sati na sama zaku koma hutu ko hutun ku zai ƙare ko ko da yake wani hutu ma ai ke yin kandi ko wata makarantar zaki bayan kandi ki karatu Fatima dan naga kina da basira sosai kar ki zama irin yayana Azizu nagode Zara to shikenan Allah ya hada fuskokinmu da alkhairi nagode da kana to shikenan babu komai sai naji ko to shikenan sai dai shirye ɗin nagode mai wahala bummar kuwa dan bashi da magani maganin sa yana gun yar uwar so tarakwanso Fatiya akai na ganki a nan gurin haka ne kai hakuri Azizu na san cewa baka so ina zuwa nan gurin amma ya zama dole ne nayi wani mummunan mafarki ne akan ka shi yasa naji bazan iya jurewa ba dole sai na zo na ganka
Fatima farki fa ba gaskiya bane. Tara kwanso. Ba na san in dinga ganin ki a guri irin nan. Komai hatsarin guri Azizu. In dai kai ne a gurin. Babu tsoro, babu fargaba. Babu abin da zai hana ni in tunkari inda kake duk. Girman hatsarin da yake gurin. Ki bar cewa haka. Saboda idan wani abu ya same ki ba zan taba yafewa kaina ba. Idan kuma kai ya same ka. Ba ka tunanin ya rayuwata za ta kasance. Tare kwanso in yayi ka. Azizi ina son ka. Ina son kuskuren ka. Murmushi da gazawar ka. Abu ɗaya ne bana so, wannan sana'ar da kake ce kawai nake so ka daina. Fati, ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake wannan sana'ar ke ci. Tare kwanso. A cikin wannan sana'ar wata rana zan yi kuɗi. In sai miki gida, in sai miki mota. Da cika miki dukkan alƙawarkan da na dauka. Ni fa san Azizu wani kalkalkalkalin duniya baya gabana. Bana buƙatar kuɗi, gida ko mota. Kai kadai ka ishe ni farin ciki har ƙarshen rayuwata. Tara kwanso. Fati, zan iya yin komai domin ki, amma alƙawarin na daukar wa kaina. Zan iya yin komai don na yaƙi talauci. Amma baka tunanin hakan zai iya zanyewa ka rasa ran har abada? To me zai sa a rasa ki Fati? Saboda zan iya mutuwa. So ba halarawa amma afafata. Fati, ki haƙuri. Ba zan iya barin wannan sana'a ba. Kaga Azizu, ni fa kawai son ka nake, kuma ban san me yasa nake son ka. Tara kwanso. Kuma bana da matsala da sana'ar ka. Amma ka sani in gidan mu da dangina gaba ɗaya ba sa son wannan sana'ar da kake yi. Tara kwanso. Wannan kuma matsalar su ci Fati. Inda ya zama matsalar mu shine da sana'an nan Azizu ba za su taɓa aura min kai ba. Ni kuma ba zan taɓa rayuwa da wani ɗan namiji a duniya ba idan ba kai ba. Dan Allah dan Annabi Azizu ka bar wannan sana'ar. So ba wahala rabuwa da shi. Ki haƙuri. Ba zan iya barin wannan sana'ar ba. Shikenan Azizu. Tunda ba za ka iya daina wannan sana'ar da ni ba. Allah ya sada fuskokin mu da alkhairi. Ni zan bar duniyar domin kai. Tara kwanso. Dan ba shi da magani. Maganin sa yana gun yar uwar so. Tara kwanso. Tara kwanso. Tara kwanso. Tara kwanso. Tara kwanso. Ngai kamuwa zai fita so ba wahala rabuwa da shi a fata tare kwanso ngai kamuwa zai fita so ba wahala rabuwa amma a fata tare kwanso. Tara kwanso ngai kamu wa zai fita so wa wahala rabuwa da shi a fata rayuwa so dai shine rayuwa. Shikai da wata.